Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake haduwa a wannan lokaci mai albarka domin ci gaba da shiri da muka faro dangane da azumin watan Ramadan, wanda wannan cibiya mai albarka Markazul Majid Littanmiya suke kawo muku. Idan ba a manta ba, a halkar da ta gabata mun yi bayani akan karkasuwar mutane dangane da watan azumi, dangane da ita ibadar azumi, wanda muka ce akwai masu azumin gama gari, akwai masu azumin keɓantattu, akwai masu azumin keɓantattu. To menene bambanci tsakanin waɗannan, shi ma mun yi a wancan azumin. To a wannan halka abin da za mu so mu tattauna shine ya za ka yi azuminka ya zama ya sha bamban da irin azumin da ka yi a waccan shekara. Ɗan adam musamman musulmi an san shi da tsari. Idan har ka san wancan azumin ya bi ta jikin kai ne, ka bi ta jikinsa, ma'ana ka shige watan Ramadan daga farkonsa ka wuce, kamar wata makaranta ce da ka shiga ka wuce ta ba tare da ma certificate ba tare da ka ɗauki wani ilimi a cikinta ba, to ya za ka yi ka ci moriyar wannan lokaci wanda zai zama maka kayi azumin aƙalli in a da kana yin saumul awam ko siyamul awam, ya za a yi wannan karan ka matsa next level ka zama kana yin siyamul khawas. In kai kuma kana yin siyamul khawas, ya za a yi ka matsa ka zama kana yin siyamu khawasil khawas. Kenan idan da ka kasance iya azuminka abin da kake kiyawa shine ci da sha da jima'i, to ya za a yi ka ƙara. To wannan ya rage ga naka, kai ka san tsarinka. Misali mutum ya wayi gari ko kuma ya yi sahur, to kar ya koma bacci, inda bacci yake komawa ya ɗauki ƙur'aninsa ya karanta ko da aya 10 ne, karanta ko da aya 50 ne, ko sura 1 ne, to kaga azuminka ya sha bamban da na baya. Idan ya kasance azumin mukan baya a cikin yininka kawai ka shagalta ne da kasuwanci, ka shagalta ne da bige-bige, ka shagalta ne da je can dawo nan, to wannan azumin ka sa wa kanka tsarin yin azkar, ma'ana duk wani motsinka ya zama kana azkar. To wannan kaga ka samu bambanci tsakanin azuminka na baya da azuminka na yanzu. To yadda kuma za ka ƙara gaba, in har ya zama azuminka siyamul khawas ne, kana so ka koma ga siyamu khawasil khawas, to wannan mu saurare shi a halka ta gaba. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.